Abubakar shinkon waka. Ayya, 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 ayya. Ayya, ayya. Nana Aisha giwar mata. Habiba zai uwar alfarma. Nana Aisha giwar mata. Duk mata ba su kai ke ado ba. Mata a gurin ACP Usman shugaba ungana. Habiba zai uwar alfarma. Anti Aisha giwar mata. Tawi su gimbiya mai kima. Mata a gurin ACP Usman shugaba mai gidana. Habiba zai uwar alfarma. Nana Aisha giwar mata. Tawi su mai ado mai kima. Mata a gurin ACP Usman Musa shugaba. Ayyakai Nana giwar mata. Ayya Nana Aisha. Ni da fara na sayo Allah zalla jalal babban sarki. Mu yau da gobe yadda ka so ta kasance ba bai mana baki. An ki aso dole a gan yan uwa kar ku yi mamaki. Mu dogaro muke gun Allah ba za a gan mu gidan boka ba. Imana Nana Aisha giwar mata. Salati gumma aiki mucicin raina. Muhammadu Rasulullahi dan sa ake sharan kukana. Da na shigo fagen tawo ai ta nuni ga shanko na Kaduna. Ni taimakon sake mini rana kuma ga wuta na basu so ba. Ayyakai albarkacin ma'aikin Allah an je mu inda ma ban mu je ba. Imana Habiba zai sarauniyar mata. Yin biya kyakkyawa mai kyawu da kyawun sura. Nana Aisha ce yar maiwa. Turkunki da daidai a baiki an ta Aisha tauraruwa. Mata a gurin mai gidanmu wasu mai shugaba ogana. Habiba zai uwa alfarma. Nana Aisha giwar mata. Dawi su mai ado mai kima. Mata a gurin ACP Usman Musa shugaba. Ina maza da mata duk ku fito muje ku ga taron girma. Sarauniya Aisha ke yin birthday biya mai kima. Mata a gurin ACP da ta ADC kuma. Usman shugaba mai Allah wa za ya ja da kai ogana. Habiba zai uwar alfarma. Nana Aisha giwar mata. Dawi su mai ado mai kima. Mata a gurin ACP Usman Musa shugaba. Dawi su fito ke taku ɗaiɗai gimbiyar 'yan mata. Yau shekarun ki ne suka zago. Nana Aisha giwar mata. Kin yi daban da saura kin ba wa duka mata rata. Tilas ganin ki daula a barki ko 'yan bakin gida ba su so ba. Ayyakai Nana Aisha giwar mata. Wani atila sabi miki Allah ya ja da nisan kwana. Shekarunki ya sa albarka sannan ya kau da bacin rana. Ya ƙara damkan kauna da ke da mijinki mai gidana. ‘Ya'yanku ya sa masa albarka albarkacin manzo. Habiba zai uwar alfarma. Nana Aisha giwar mata. Dawi su mai ado mai kima. Mata a gurin ACP Usman Musa shugaba. Nana Aisha tallahu mai hakin yi dace da babban suna. Ga ki Aisha mamar Aisha ko anan tarihi ya nuna. Sannan ta kwarfe
Lady uwar ɗakin shugaba ogana Hajiya Aisha Buhari Rabbi sarki ya karo girma. Shinkon waka zan gaishe da gwanina kafin na faɗi kun san shi gwarzon da ke hani a yi bana. ACP ADC Dakta Usman gwanina ADC na Aisha Buhari ga tambarin wake Rabi ba zai uwar alfarma Nana Aisha giwar mata dawi su mai ado mai kima mata a gurin ACP Usman Musa shugaba. Abubakar shakon waka ga tambarin kinan antina Hajjaju an tufari da san bambarin kikan wagena yaya a gurin anti Aisha iyalan ogana Allah ya ƙara dankon ƙauna sannan ya ja da nisan kwana. Suke yau ne take ranar birthday na hangi Nabila da murna ta ce miki happy birthday. Alhaji ya miki murna shi ma ya ce happy birthday. Hajjaju ta miki murna ita ma ta ce happy birthday. Jiniyo Habi'u da murna yau ne take ranar birthday. Ga baby na murna yau ne birthday a Friday. Nana Aisha dota na murna yau aka yo bede fatan kai sun miki Allah ya ja da nisan kwana. Rabi ba zai uwar alfarma Nana Aisha giwar mata dawi su mai ado mai kima mata a gurin ACP Usman Musa shugaba. Wannan ne zan huta Abubakar nake shinkon waka shinkon shugi na Kaduna fatan mu da shi san barka taimakon da yake yi wa al'umma Rabbi sarki ya saka. Abubakar shinkon waka yan uwa anan nake ban kwana. Ba zai uwar alfarma Nana Aisha giwar mata dawi su mai ado mai kima mata a gurin ACP Usman Musa shugaba. Shinko Multimedia. Shinko on the mix.